NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. Da kai ne muka faro dukkanin aiki, sarkin ne yau dare da rana shi yayi mutum yake tuki. Yau ma na sake dawowa ya Allah ka ban aron baki, zan wake oga da ogansa ne Ali ta nemi jan zaki. Ya Allah ka taimake ni domin manzo na da mai girma. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. Ya Allah kai ruwan salatai ga manzo da mai girma. Ali ka da sabbansa wanda kansa suke ta shan fama, da waliyai ba da mance da su dan sun bi rasul mai girma. Gani Adamu Rasha sarkin waka sa da ni nima, da Ali ta nemi dan Zaria da Najibiya sun mazan fama. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. Oga sannu da waraka ɗan lawan rosi ne Adamu mai ɗan ƙaramin Ubangida ya wahala koko sai da kamu. Yau ne waƙar oga da ogansa na san za ku nemo. Waƙa ita ce dai gonar mu Allah ga ta mu shi ya bamu. Alkhairi Allah ka sanya cikin lamari na musuma. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar Ku girma. gafara yau aikin nan maza ne samsam babatun birki. Rana koma can gabas tilas sai mun sa wasu raki. Tutar nasara yau na dago na makaman gusau mai mulki. Daman kamshi shi ke kashe wari ko da cikin ɗaki. Ali tuwon kare da nama kana babban gidan girma. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. Daga mai san garin jibi sai ya bi ta gobe za ya kai gaci. Martabar nono fura ne ga ya ga babban koci. Gwani na baka luzin domin ka rage managarci. Kyakkyawan hali iri ɗaya ne gun aiki ba su barci. Sun kawo nasarori da yawa ƙungiyar mu mai girma. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. Kogi na san ya ci ko tilas ne sai ya yi tumbu. Tafiyar yaniwa da Ali zaki kowa ya san tana da darajar kali yana ta karuwa. Adam Rasha dole na yi faɗi. Maji daɗin makaman gusau gani na waka ina kiɗi. Sai ka yi president da insha Allahu takwas ne za ka sallama. NURT da Buluciyaman na Kaduna muna yabawa. Ali ta nemo mazan jiran mazaje, alfaharin talaka amanar Alhaji na Jibo Usman ya sun alƙar girma. Babban yaro gun Najibu sannan baban Najibu dan gida. Ka soma da baranci yaman kaje ma titi laskin daddada. Sannan ka rike shugabanar jihar National Vice na shaida. Sauran kasan ma za ka rike
ka sha ka kawai mai gida, tunda kana da Allah da Najeriya sun aikai ka gama. NURT don Bauchiya na Kaduna muna yabawa. Aliyu Tanimu mazan jiran mazaje alfaharin talaka. Amanar Allah Haji na Jabu Usman ya sun alaka. Na shaida oga yana son ka domin kai matin kana san shi. In na tuno tsarin mulki na baya da kai shi ya koyo shi. A yi mulki babu cuta da cutarwa kungiyar ake kishi. Sannan ci gaba da nasara duk ɗan kungiya amfanin shi. Da na mun gana abban sadiya yau ɗan zaki ya girma. NURT don Bauchiya na Kaduna muna yabawa. Aliyu Tanimu mazan jiran mazaje alfaharin talaka. Amanar Allah Haji na Jabu Usman ya sun alaka. To ga kyautan nan da kuke Adamu na rashi na nema. Yau kakata ta yanke saka domin kyautar da jib da girma. Aliyu Tanimu ya bani mota da mashin har gida gun zama. Na san kyautar ka sai dai haji a ƙara min da motar ma. Mai girma da jibi na godiya ina fatan ka ƙara yin sama. NURT don Bauchiya na Kaduna muna yabawa. Aliyu Tanimu mazan jiran mazaje alfaharin talaka. Amanar Allah Haji na Jabu Usman ya sun alaka. Sunana Adamu na rasha a nan gunne ni zana sa'aya. Sarkin wakan Aliyu Tanimu haske dan mutan Zaria. Ko gobe muna nan a bayan kaya da Tanimu ba ƙarya. Ya Allah ya yi maka national president da batun gaskiya. A ranar dole ne farin ciki gwani na ya da girma. NURT don Bauchiya na Kaduna muna yabawa. Aliyu Tanimu mazan jiran mazaje alfaharin talaka. Amanar Allah Haji na Jabu Usman ya sun alaka da girma. NURT da Bauchiya na Kaduna muna yabawa. Aliyu Tanimu mazan jiran mazaje alfaharin talaka. Amanar Allah Haji na Jabu Usman ya sun alaka da girma.